Shige ciki kai. Shiga cikin mutane. Action! Haka ba nace za ku. Yamman na. Pick up, let's pick up from. Kuma position ɗinki. Kuma ba ta position. To nan gurin. Na yi cotton. It's okay. Kudan mu nan kaɗan. Ai da kana cikin shot dina. To it's okay yayi. Kuna magana haka kawai sai ku yi haka. Pick up. Action. Ai da kana cikin sorry. Bad.